sai ka ce tanki ya ki karewa. Allah ya saka wata ta zo wucewa. Alhamdulillah. Mutane a uku. Malam barka dai. Barka dai. Yawwa. Dan Allah ya guri. Fitsari kake yi ne? Ba kuma da masu gidan. A'a. To. Fitsari kake yi? Gini nake. Gini? Gini nake. Ina kayan ginin? Ga shi nan kakaki. Me? Cebur. Haba malam ya ce ga bakan magana ne. Na ga ma fara shi zaka yi. Ni matambayi ne wallahi tambaya nake. To. Na gidan rediyo kake. A'a ba gidan rediyo nake ba. Na gan ka zaman Bahaushe ne shi zan tambaye ka. Ni ba Bahaushe bane. Ni ba Bahaushe bane. Ba Bahaushe bane ka ci magana Hausa? Hausa nake yi? Hausa ne. Hausa ne. Sai in ta fuskar na Hausa nake yi. Malam ai wulakanci bai da ni ba ne ba. To raba. To raba. Za ka wuce kenan yanzu. Amma bai kamata ka dinga ma haka ba. Allah nan wai yau wace rana muke? Yau? To. Yau yaushe? Aini na manta ranar ma da muke ne wallahi. Ni ba ne. Azumi saura wata 7. Rana nake tambayar kai wace rana muke? Rana! Ta bullo. Malam ba boye ka gane? Wallahi tallahi ni yunwa nake ji wallahi kuma ni ba ne ban san kowa ba a garin nan ko ban da kuɗi. Da Allah ka taimaka min ko 1.5 ne. Dan ci abinci in samu har kuɗin guzuri. Da Allah. Allahu akbar. Allah sarki. Samu in kuma su imani sai an tona. Akwai tausayi. Wallahi. Akwai tausayi. Wallahi. Taimaka min da 50 hawa mashin. Sai gida dauko maka 100 ne. In dai kada kuɗa gida ba ai kawo macin yanzu kai dawo da kai ba. To. Ka san da za a yi? Dan Allah dan Annabi. Na rantse da Allah yanke nayi. Tun daga Maraba na biyo hanya. Ban da ko sisi biki zan je. Kana da 100 ka taimaka mu. Kutuban bura uba. Shege. Ka zo da tambayoyin ka na banza da wuti. Na fi ka iskanci. Ni da na zama a Lagos. Ka sangada. Me baro? Nurin waka.